keta alfarman manzon Allah a cikinta, ake magana akan manzon Allah ta rashin ladabi a cikinta, to ko wannan al'umma ba fa za su taɓa samun zaman lafiya ba. Ba za su taɓa samun zaman lafiya ba. Duk addu'ar da za a yi da wani haɗin kai, wallahi azim ba za a samu zaman lafiya a cikin wannan al'umma ba, mutukar ana taɓa alfarman manzon Allah. Sannan kuma duk wanda ka ga yana taɓa alfarman manzon Allah, to an yi na ɗaya an ƙyale shi, ya yi na biyu an ƙyale shi, to shi ne za a yi ta yi. Kuma kwangila ce nan ta Yahudawa suke karɓowa. Kwangila ce ta Yahudawa suke karɓowa. To don haka duk wata magana da ta zo a cikin littafi, in dai ta keta alfarman manzon Allah ce, ko aka faɗi wata magana ta rashin ladabi akan manzon Allah, to gwamnati ta sa doka kar a ƙara karanta wannan magana. Duk wanda ya ƙara karanta ta, to babu magana wai a kai shi a yanke hukunci kawai ta